وأزم كبرياؤه وتبارك اسمه ولا إله غيره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله. يا إخوة الإيمان، جميعكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ذلك سلم أولا إذا أدى رئيس الجلسة وأنديك دموا الهاج زكريا، لكن تواجه أين هندي سمنا والنغري na hukuntawa ga babban ministan wanda yake danwa mai himma masoyi shine Alhaji Ahmad Babakaran. Alayi halin ban manta da yar uwa rabin jiki, ita ce jinin nan na Sheikhul Islam wa sa'adatul anam maulana wa maulakum الهاج إبراهيم منيانس ودى كسنتا دسونا فتيحة شاعرنا تشيمنا فتيحة فتح الله إنك رغبتي ألا يساكا متى زنتكو كيدي كوتو مالما سفتا سنفتا كسام مبادن كرم مغنى دناربا وكي سنة تيوا من حضر ولم يسجل اسمه فكأنه لا شيء. لا سيد شيء دب أبن دعك ينجا مؤسودش. فأما زامنين متزامنين السياسة زامنين واجد من يمين مغنى انجر الزاما حتى يالاي أريديو أتنجشن كوننا مين مغنى زواغا أمم مسلمة خاصة كنت أن يأترى من قرانت مي ميزن تي واند زي أبانيم زي أباني أغوى أكوتي و أبند زي قاتا و دين الإسلام سونا نسبة دا سياسة لكي قبام مارما كو حديثينا أن نبنا تيمنا شعونا يبديها ولا يبتديها. لما رنا السياسة شعون شعنين ودع أن يوزني يبديها زي بيان الدعيتا أما ولا يبتديها بيان الدعيبا ودع دي زما غملن تلقانا بيان زو زائلن دزامي غملن تلقان زي بيان الدعيبا شعون يبديها أنا يا رضا من العزل ألوه المحفوظ والذي استروت النن أنا يا قدر شيء أينظر الأوكة يكي أنا يبين مكوى مغاني والي أشي شين يجي فأشي قرأ مدزام تيف النن ألام عليها مصر أما باشي زيبا أنا يا رضا يا رضا أنا أنا يكما بامي جوياتا kan haka ina ba kaina haƙuri, ina ba ƴan'uwa haƙuri, mu tafi da siyasa mai kyau, mu yi tafiya irin na ma'aiki kamar yadda malamin da ya tashi yanzu ya hazzara. Annabi alaihi salatu wassalam ɗazu ina faɗa, na ce ya rasu wa dir'uhu marhumun inda al-yahud. Annabi ya bar duniya amma rigan yaƙinsa riga da yake sawa a gaba na ƙarfe don kada maƙiyi ya jefe shi da wuƙa ko baka ko kibiya ya yi tasiri. Wannan rigan nan yana hannun Bayahudi. Annabi ya ɗauki rigan nan ya ba Bayahudi, ya anso gari na tuwo wanda za a yi amfani da shi a gidan Annabi. Kina nake tambayan kaina don Allah ba musulmin da Annabi zai ce ya kawo gari
koko a'a ba musulmin da annabi zai dauki wannan rigan nan ya bashi ya aishi gari she ba yahude a'a ba haka bane me annabi ke koya man kyakkyawar dabi'a kada ka ce wane ba addinin ku dai ba ko a'a wane ba fatin ku dai ba zaka mai mummunan dabi'a a'a ba kai adalci kaga abinda annabi alaihi salatu wassalam ne na biyu ina cewa mahaifi alaihi salatu wassalam ya auri wata mace ummu habiba wadda mata ubanta mushriki ne a musulmai ba mace wadda annabi zai aura she wadda ubanta yake mushriki a'a akwai mata me annabi ke koya mana kyakkyawan ɗabi'a annabi ya auri safiya safiya wadda ubanta ba yahude ne yahude ne a musulmai ba wadda annabi zai aura she wadda ubanta yake ba yahude a'a ba haka annabi ke nufi ba annabi na koya mana kyakkyawan ɗabi'a cikin komai hikima kenan da annabi ya yi haka to a kan haka ne nake so ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu mallaki kanmu a waɗanda manyan nan ga sunan daban-daban ministoci malumma limamai su muke saurara gobe ku ɗan yara matasa ku za mu saurari to ashe tun da ku ne ragumanmu a gaba ka ku ɓata rayuwanku da maganganu wanda gobe in an ce kai ka faɗi ka ji kunya ka ka ɓata rayuwanka da wani hali mara kyau wanda gobe in an ce kai kai ka ji kunya don yana yiwuwa gobe ya zama kai ne baba gaba ga kaga wani kana ministanmu amma ka cuci wannan ka zagi wannan ka ci kuɗin wannan ka sha giya nan ka yi abu kaza nan ka yi abu kaza nan marasa kyau gashi Allah ya sa yau kai ne shugabanmu ya yi kaga baki kullum she ka sauka kanka ba irin wanda ake so kan haka ne annabi ke cewa iza butulitum fastatiru in Allah ya jarrabe ku da wani abu mara kyau to istatiru ku rinƙa suturtawa kada ku fito ƙarara ku ne ma wanda ba ku da kunya ku fito kuna kama abin nan a'a ko ku yi haka sannan malam kuma ya ce mana siyasa yana cikin addini addini na cikin siyasa ga ƴan uwanmu ga ƴan uwanmu ji suna abin cikin wasa wanda ce kaza wanda ce kaza sannan su ƙare kuma su zauna kan tebur ɗaya su ci abinci to kai ɗan uwa me ne sa ka ɗauko wuta ka ɗauko dutse ka ɗauko bindiga wai ɗan uwan na ɗan disi dai kana ɗan tuki kar ku yi haka ku yi irin ɗabi'arsu Shaykhul Islam Musa'alif al-Anam na ce mana wai shi yana baka wato shawara ka kama kai amfani da shi wai da'awa kira in za ka kira mutum cikin komai ad-da'awatu bil hal ka kira mutum da halinka ka bar halinka kyakkyawa ya kira mutum ya confusion shi har ya gane karna kai da ya kyautu abi wanda hayrun shi ya fi min ad-da'awatu bil maqal da ainihin kiransa da ainihin magana magana da za ka faɗi nan halinka nan ya fi kyau da maganan nan da za ka faɗi da haka za ka samu yadda kake so don me don kowa yana gidan kowa a gidanmu akwai NDC akwai NPP in NDC ya ci a gidanmu mun ci in NPP ya ci gidanmu mun ci ko to wanga siyasa mai kyau kenan ba zage-zage ba ba tashin hankali ba wannan shi ne abin da muke so ƴan uwa mu fahimci yadda muka ga suna yin ga mu ba mu tafi haka ne kuma ka sani ƙuri'an ka ɗayan nan ba shi zai ba da gwamnatin ba Allah ya riga ya yi saura ya bayyana mu ka gane haka a cikin ƙahon zuciyarka in ka gane shi haka she ya taimake ka ya taimake ni ya biya bukatun zance na maulidin annabi a inda ake maulidin annabi albarka na sauka wurin a kan haka mu duka ya yi daidai da irin lokacin da aka haifi annabi kowa irin bukata ne yana nesa irin abin da kake nema tsakaninka da Allah in mun ɗauko tarihi ba za mu iya mu je nisa ba
ba za mu yi abinko ba ciki ba amma za mu kawo misalat saboda ne don an zauna tun dare cikin gwamnati da muka kai wa fatuwa na abu don mu nemi albarkar annabi in ya so a samu a sallami waɗanda jama'a waɗanda manyan nan su koma gida su ma su huta sannan ina so kamin shiga tarihi ta gane gidan kowa akwai kowa shi na fara faɗin gidan kowa akwai kowa don haka nan kai adalci kada ka ga dan uwanka musulmi ya aikata wani abu mara kyau ka ce ko musulmi kenan a'a ka ce wani musulmi amma laifin mutum daya shi ka shafa wa musulmai ka kai haka in ka yi haka ba kai adalci ba wani NDC kenan ya yi laifi ka ce NDC halinku kenan a'a ko NPP ya yi abin da na tofu ba ka ce halinku kenan a'a ka ce wani mai ra'ayin NPP ga abin da ya yi kai adalci ke Allah ya biya bukatun amin Allah ya ba mu nasara amin kasan mu Allah ya zaunar da mu lafiya abinda muke nema Allah ya mana Allah ya mana wanda muke tsoro Allah ya tsare Allah ya tsare mu albarkacin maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to tabar uwar da ta haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sunanta Nana Amina uban da ya haifi annabi sunan shi Sayyidi Abdullah wanda an yi aure kamar irin aure da suke yi a zamaninsu bayan an yi auren nan Allah ya kaddara watan Rajab a ranar Juma'a kuma a ranar uban annabi ya sadu da uwar annabi mai hankali duka da gari ya waye ya san an ɗauki cikin annabi saboda haske da ake hange a fuska ko goshi na Sayyidi Abdullah wannan hasken nan she ya ɓata da ma'ana haske ya koma a mazaunin shi to uwar annabi ta ce ta ɗau cikin annabi ba fitina ba wahala ba damuwa abinda mata masu ɗaukar ciki ke gani bata gani ba watan farko wata na biyu wata uku har ya kai wata tara ya kai wata tara jama'a ina ja a gurguje don kada mu ci ni lokaci da ana kiran abin nan wata tara ya dace da wata ne na rabiu awwal ya dace da rabiu awwal zane na goma sha biyu اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه نعم يا داتي يا داتي دلنا قوم شاكل دلنا قوم شاكل uwar annabi na cewa wa inni la wahidatun fil manzil ya kasance ni daya ce a gida kakan annabi da sauran jama'an gida duka an je wurin dawafi wa sami'tu wajbatan azima wa abarat azima kowa ya gina arfin shazi min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi uwar annabi ta ce ina cikin wagga hannu ni daya she na ji wani tsoro ya kama ni she na ga garkan tsuntsaye suna shigowa a ɗaki na she aka kwaranye mini ina ganin ko ina da ko ina na ga garkan tsuntsaye na shigowa bakinsu na zumurrudu kukkukan su na yakutu ina cikin wanga hali da wanga tsuntsu ya kai gare ni ya shafi kirjina tsoron da nake jin nan kuma sai ya ɓata bayan tsoro ya ce sai na ga wasu mazaje tsaye a cikin sararin samaniya a hannunsu akwai waton kop ko kuma buta kamar dai misalin ga ba kora zuwa bari in mai tanirin abin sha ga tuta an jefa ko ina an kawata shi da tuta a nan ne shugabannin duniya suka koya in an ce ga wani shugaba zuwa sai a sa tuta a kawata wuri sun koya ne wurin haihuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa annabi ta ce ta ga wasu mata ya dogaye kamar iccen dabino sun shigo ɗakinta wadda mace ɗaya ta tsaya a damanta wadda ta tsaya a hagu wadda ta tsaya a baya tana cewa ki taro kanki a jikina ki tattaro kanki a jikina cikin wanga yanayi ne
take an an ba ta taji kishin ruwa sai aka zo mata da ruwa ruwan nan ya fi kankara sanyi a wurin haske kuma ya fi madara haske a wurin zaki ya fi zuma haske ya fi zuma zaki tana cikin wanga halin sai ta ga an faranye mata wato Ka'aba ga tuta an kafa akan Ka'aba ga daya an kafa a mahudar rana daya an kafa a mafadar rana wanga ruwa da aka miko mata tana sha yana sauka a cikin ta sai ta haife shi sallallahu alaihi wasallam tuba lima sallul qiyama wa bihi ya baba fil mashri tuba lima sallul qiyama wa bihi ya baba fil mashri والكون تاتب بسرور مرهبا يا مرحبا يا مرحبا بالحقاري